Nan wani bangare ne na cikin birnin Abidjan a ƙasar Cote d'Ivoire. Yanzu mun ka fara shigowa daga nan ma za hango gine-gine ga bankin African Development Bank can na hango shi ga Eco Bank nan wannan gina Eco Bank ne. Duk ga sanan dai nan muna cikin ga hasumiyar masallaci can zai hango ta. Donon da muna cikin tsakiyar birnin Abidjan kenan, cibiyar kasuwancin ƙasar Cote d'Ivoire, kuma mun shigo cikin garin nan da misalin ƙarfe 12 baccin kwace awa 15 akan hanya da muka taso daga Accra, Ghana jiya Asabar 5 ga watan 4 shekara ta 2025. Après le fait, tout à droite. Aussi t'assure. Nan bakin tashar jirgin ruwa ce kenan cikin teku. À droite, continue à droite.